ake yin ta TV duniyar nishadi. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar garorowa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen. A nan ake yin ta. Albishirinku mai sauraro, wane ne Ali Nuhu? Yau fim ɗin namu ya yi nutso, ya yi kundumbala, ya yi tattaki, ya nemo muku tarihi fitacce haziki fasi kuma guda ɗaya tilo wanda ya zama role model a masana'antar Kannywood a game da kowa. In dai harkar fim kake ba za ka ce ka manta ba ko kuma ka gaza gane wannan shahararren jarumi Ali Nuhu. Amma wai shin wane ne Ali Nuhu? Domin sanin wane ne Ali Nuhu, ku biyo mu tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Ali Nuhu shi ake cewa sarki a masana'antar Kannywood, ma'ana dai King of Kannywood. Ya akai Ali Nuhu ya zama sarki a masana'antar Kannywood? Shin daga zuwansa aka bashi sarauta ake ce mai sarki, ko kuma sai da Ali Nuhu ya sha gwagwarmaya ta rayuwa aka sai mai sarki? Sannan kuma Ali Nuhu shin daga zuwansa ya samu jama'a, ko kuma sai da ya gwagwarmayar rayuwa ya samu jama'a? Duk ku biyo mu bacin hira da muka yi da sarki Ali Nuhu. Ya ba mu wasu muhimman tarihi na kansa wanda mutane ba su san da shi ba. Ku biyo mu a wannan tashar tamu mai albarka. Shin wane ne ma Ali Nuhu, da tarihin sanin waye Ali Nuhu? Ali Nuhu dai sunan asalinsa Ali Nuhu Muhammad. An haifi Ali Nuhu a garin Maiduguri 15 ga watan Mac 1974. Asalin sunan Ali Nuhu shine Ali Nuhu Muhammad. Mahaifin wannan jarumi Ali Nuhu shine Nuhu Aloma, ɗan asalin garin wani gari da ke cikin garin Gombe, ma'ana dai wanda ake take da Gombawa ɗiban fari. Ba a kwana da ku ba, an tashi da ku. Domin son ku ji asalin gaskiyar wane ne Ali Nuhu, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar. Haife shi ne a ƙasar garin Gombe, wani gari da ake ce mai Balanga. Ita kuma mahaifiyar jarumi Ali Nuhu sunanta Fatima Kadrena. Ita kuma haifaffiyar garin Maiduguri ne, wani gari wanda ake cewa Baga. Wannan fitacce haziki fasi kuma guda ɗaya tilo wanda ake wa lakabi da King of Kannywood Ali Nuhu ya yi rayuwarsa ne a garuruwa da ke arewacin Najeriya guda biyu, wato garin Jos da garin jihar Kano, inda wannan jarumi ya yi firamarensa ne a jihar Kano, sannan ya yi makarantar sakandirensa a jihar Kano. Daga nan ne ya yi tattaki, ya ɗauki ƙafa ya tafi garin Jos, inda ya yi karatun jami'a. A nan ne ya samu shaidarsa ta zama, ma'ana dai ya yi digiri, ya yi digirgir, inda Ali Nuhu dai yanzu in takaice muku takaicen takaicewa yana da shaidar gama makaranta ta digiri a garin Jos. Ali Nuhu a Jos ya samu digiri na ɓangaren geography, yayin da kasan nan jarumin ya tafi kudancin Najeriya wata university mai suna Asama. Ko kuma in ce Ali Nuhu ya yi tattaki ya tafi ƙasashen Turai, wata jami'a da ke kudancin California, a inda ya buɗe basirarsa, ya buɗe ƙwaƙwalwarsa, ya sami ilimi a inda zai ringa shirya fina-finan Hausa. To daga nan ne fa nasarar wannan jarumi na masana'antar Kannywood ta samo asali, wanda ake wa lakabi da Ali Nuhu. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu, muna ta binkito muku. Ali Nuhu ya shigo Kannywood ne da kafar dama, inda ya shigo Kannywood a shekara ta 1999. Ya shigo a kafar dama, inda daga nan ne nasararsa ta fara. Jarumi Ali Nuhu ya yi gwagwarmaya da dama a masana'antar Kannywood. A irin gwagwarmayoyin da jarumi Ali Nuhu ya sha da nasarorin da ya samu, yanzu za mu fara fayyace muku zare da abawarsa akan wannan jarumi haziki fasi wanda ake wa lakabi da Ali Nuhu.
Ali Nuhu ya fara harkar fim ɗin nasa ne tun yana yi a kyauta, wani ma in yayi a harare shi, wani ai mai godiya, amma da haƙuri da rashin sakalilan ne jarumi Ali Nuhu da ya haƙuri a duniya gashi ya cin magaci, kamar yadda wata kafar sadarwa ta BBC ta yi wa mutane bayani cewa Ali Nuhu zai fi jarumi a masana'antar Kannywood da dama, ko kuma in ce Ali Nuhu ya fi kowa a masana'antar Kannywood da dama yawan fina-finai na Hausa. Ali Nuhu ba iya fim ɗin Hausa ya tsaya ba, jarumi Ali Nuhu ya je Nollywood, ya je Bollywood, sa'annan kuma ya zama King of Kannywood, inda nasararsa ta fara samo asali ne lokacin da ya buɗe wani gagarumin kamfani nasa wanda ake wa lakabi da kamfanin nan FKD. Ma'ana dai shi ma Ali Nuhu ya buɗe kamfani domin tallafa wa matasa, ganin irin gwagwarmayar da ya sha a rayuwa kar wani ya sha irinta. Yanzu dai a masana'antar Kannywood, in takaice muku takaicen takaicewa, Ali Nuhu gabe yake da kowa, kuma kowa yana ganin girman Ali Nuhu da nasararsa sakamakon irin yacce yake tallafawa, yake agazawa. Sai dai abin mamaki, abin al'ajabi, kamfanin FKD ya yi fina-finai da dama wanda ba su da adadi. A cikin jerin tsofaffin fina-finan da Ali Nuhu ya yi irin su Sangaya, su Zarge da sauran fina-finan Hausa wanda lokaci ba zai ba mu dama mu lissafo muku su ba, amma tabbas wannan jarumi Ali Nuhu ya zama zakaran gwajin dafi, inda Ali Nuhu da ya girma dai takanas ta Kano ya dawo jihar Kano da zama, inda ya yi aurensa a jihar Kano. Ali Nuhu ya ba mu tarihi takaitacce game da aurensa, ya ce matarsa ba 'yar fim ba ce, sai dai kuma inda ya haɗu da ita sun je shutin ɗin fim kusa da gidan matar tasa, hakan ne ya sa ita kuma ta leƙo neman yaro. To daga nan fa soyayyar Ali Nuhu da wannan baiwar Allah ta fara. Abin ya fara ne tun tiryan za a yi ba za a yi ba, amma jarumi Ali Nuhu ya dai auri matarsa kuma suna zaman lafiya. Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood inda suke rike aure, ma'ana dai a cikin jaruman masana'antar Kannywood inda aka yi wa shaidar zir ba sa iya rike aure saki ne da su, to Ali Nuhu baya ɗaya daga ciki. Ali Nuhu har yanzu kawo tun daga lokacin da ya aure har yanzu matarsa guda ɗaya ce, yana da 'ya'ya biyu. 'Ya'yan shine Fatima Ali Nuhu sannan kuma da Ahmad Ali Nuhu, inda kowa ya sani sunan Fatima dai sunan mahaifiyar Ali Nuhu ne. To Ali Nuhu ya mayar da ɗa, hakan ne Ali Nuhu ya fara rainon yara tun zuwan bayan jarumi Adam A Zango. Ali Nuhu ya karrama shi, hakan ne da ya sa Adamu A Zango ya haifi ɗan farko sai ya sa sunan ɗan Ali Nuhu, ma'ana dai ya sa mai shi ma, ko kuma in ce ya sa sunan Ali Nuhu wanda ake kiran ɗan gidan Adamu Zango yanzu Haidar. Ku biyo mu cikin shirin gadan-gadan, kar ka manta ɗan uwa, in wannan ne farkon zuwan ku wannan channel, daure ka yi subscribe sannan ka danna alama ta ƙararrawa, hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrikan da ke cikin masana'antar Kannywood ɗin cikin sauƙi. Mun gode.